ربي صلوا على محمد بسم الله wanda ni da suma a sitira ya raba ni da tsuma ubangiji na gode ma tun da kai ne ka sami ni himma ya bansa har yau ban kasa ba sayyiduna muhammad alaika da sabai waɗanda su ne ke sa dubbai na kafirai sari ga baibai tuni sun kai baibai da duniya ba santa suke ba sanu ala muhammad iya bugun ɗan dangin nan shugaban bayan allah nan muhammadu mai kyan sofan nan kamar sa dai an ƙare kenan har abada ba za a kuma ba sayyiduna muhammad yusuf ma kyakkyawa ne an sallama mashi saboda kyan sha ma duk tsananin kyawun shi kudanin kyawun shi ɗan amina idan ka hada shi za ka gaba kyakkyawa ne sayyiduna muhammad haske daga allah haske daga allah muhammadu babba dan babba baban babba jikan babba sannu jikan babba mai matsayin da ba za ya kure ba sanin ka sai dai allah sayyiduna muhammad mai zai hana ni kamar zaga ka in ya baka ubangiji ne ya yi zaɓo ka kan duka mai matsayi ya hazaka shi ne ya hazaka kai ka san kowa ba shakka kai ba san kowa ne ba Sayyida Amina Muhammad dukkanin mata Amina cikin darasu wallahi dukkanin mata Amina cikin darasu ke zamo kamar daki mataye duk mukamansu ra'ayoyi ne dukansu a gurin mukamai amina ke ce mai iza su dole ne su gaishe ki domin ke ce inuwarsu inda a wani mukamin ki mata ba wace ta tarka ummi muhammad sallallahu alaihi wasallam a gaida ke aminatu sarkar aisha da dije Allah ya sajaru Allah jabbaru Allah ya saharu kai ke yin baiwa an gode ma kai kari bakayina kai ke yin baiwa an gode ma kai kari baiwar bege da kai man na gode maka ya jabbari to ina roƙo ka da damun dan girman sayyidul abrari hasken begensa rasulu rabu da damun tare ka amince mun matar rasulullahi je gaishe su mai saurare zan fara bayani na ne akan ta farko matarsa in kira ta uwar gidansa ko in kira ta uwar 'ya'yansa wace ce na da Khadija matar manzon a magajin tasowarta ba mata kyakkyawa tamkarta kuma ga ta da kyawun hali sannan ga usuli da wadata wannan ya sanya mazaje manya sun rububunta har ya zama rasulullahi miji na uku ne shi a gare ta
kafin sa mutum biyu ta aura yanzu za ku ji sunayensu matar manzan Allah. Abu Hilal ta zura da ne angonta na fari, sannan ta aura Atiku ɗan Ma'izu mai annuri, zamanta da wanga mazaje